Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheik, kwanakin bayan sati ɗaya ko sati biyu da suka gabata, akwai wata takarda da lauyoyin ƙungiyar Izala suka aiko maka da ita. Shin wannan takarda me ta ƙunsa, kuma a takaice kenan, sannan kuma wane mataki za ku ɗauka ko kuka ɗauka game da ita? Gaskiya ne. To wannan takarda in ka kalli zahirinta kamar gyara ne take nufi a wani bangare. Tunda faɗakarwa ne akan cewa shi addinin musulunci bai zo da sukan wani badan za ka yi da awakka. To sai dai inda take cike da abun mamaki, ita kuma ƙungiyar ba wani abu da aka santa da shi fiye da ita kuma sukan waɗanda ba sa yin aƙida irin nata. So kuma kamar yadda lauyoyinsu suka rubuto wannan takarda ta gargaɗi, mu ma lauyoyinmu sun rubuta sun ba su amsar da suka ba su ce mana a rubuce sun ba su amsa kwarai da gaske. To kaman wace irin amsa kenan suka ba su? To amsar da suka ba su maganganu ne ga sunan a takarda. Wato kamar yadda su lauyoyin Ƙur'ani sun yi martani ga lauyoyin Izala. Kuma kamar yadda na ce ma, mafita ce Allah ke so ya kawo wa mutanen Najeriya musulmi da Kirista. Domin alamomi suna nuna nan gaba zai zama akwai tsari da duk wanda zai kira kan abin da ya fahimta, to bai da wani dalili kuma da zai zo ya soki wani. Domin haka muka tashi a ƙasar Najeriya gaba ɗaya, duk yadda ake da bambancin fahimta, to ba waɗanda suka fara zowa da kafirta masu sallah sai waɗanda suka kafa ƙungiyar Izala. Su ne suka mashirkantar da masallata, suka mai da su 'yan bid'a, balma suka kafirta su. Amma da asali a Najeriya duk inda ake za ka samu masallacin juma'a guda ɗaya ne a babban gari, kofar gidan sarki. Kuma yanzu ka ga taro da ka halarta na abun nan haɗakar Muhammadawa, za ka samu a wurin ga mu mabiya Alƙur'ani, ga 'yan Tijjaniya, ga Ƙadiriyya, Ashabul Kafi, ƙungiyar Shi'a, dukkan mu mun yadda da musuluncin juna duk da bambancin fahimta da ke akwai tsakaninmu, amma kowa cikinmu ya yadda kowa musulmi ne. So, amma mu hatta su ɗin kansu, wato ba ma kallon su a matsayin kafirai, su ne kawai ana sallah wuri ɗaya masallacin sarki suka kafirta kowa, suka ware gefe suka yi masallacinsu, amma ba wani wanda ya kore su. Misali, sarki ba shi ya zo ya kore su ya ce su je su ware ba. Sannan kuma limamin sarki ba shi ya ce su ware ba. Sannan sauran al'ummar musulmi ba su suka zo suka ce su ware ba. Kuma in yau dinnan za su dawo su masu haɗe da al'ummar musulmi a masallacin sarki su ci gaba da yin kowa sallah, na tabbatar da cewa muna maraba da su, ba wani wanda zai kalubalance su. Duk abin da suka yi a baya ma za a iya yafe masu. To kai a naka bangaren da ka ga wannan takarda, ya ka ji, baka tsorata ba ko wani abu ganin cewa lauyoyi ne suka aiko maka da takarda? Ai ka san shi ana tsorata mutum da gaban kotu in baya da gaskiya. Saboda haka kar wanda ya taɓa tsorata ka da zancen kotu ko wani abu sai in ya zama mutum baya da gaskiya. Kamar yadda suka tsara cewa za su tafi kotu, to mu ma shirye muke lauyoyinmu su fuskance su a gaban kotu. Domin bayan mu ma mabiya Alƙur'ani, dukkan ɓangarori da ka sani, wato babu waɗanda ba su da koke a kansu, ba waɗanda kuma ba su da tuhuma a kansu. Na farko, ƙungiyoyi irin Tijjaniya, Ƙadiriyya da sauransu sukan samu malaman su rayayyu da matattu, duka su kafirta su mashirkantar da su, kuma duka suna da wato sautuka, muryoyi da bidiyoyi na abin da suke yi. Don haka kamar yadda suka yi tunanin kalubalantar mu a gaban kotu, dukkan ƙungiyoyin nan mun yi magana da su, su ma suna da ƙorafe-ƙorafe a kansu. Za a bayyana ne a gaban kotun, ba ma al'ummar musulmi kaɗai ba, hatta Kiristoci mun yi magana da su, suna da ƙungiyoyinsu, sun ce suna da wuraren da suke cin mutuncinsu da sunan da'awa. Su ma lauyoyinsu shirye suke da su kalubalance su a gaban kotu, domin kotu ba gidan kowa bane, gida ne na adalci. Duk ɗan Najeriya yana da 'yanci idan an mai ba daidai ba ya kai kotu. Na fata an gane. A cikin takardarsu, a cikin wani tafsiri naka da na kalla, ka yi bayanin cewa cikin takardar su rubuto cewa suna shawartar kada ka cire ko ka sauke duk wani bayani naka inda ka soki wasu malamai nasu, ko ka kama sunayensu ko wani abu. Shin yaya ake ciki, za ka sauke ko kuwa? Dama ai ba na kama suna. Abin da nake ai kaji sunan shi Mangara, amma ba wai sunan wani ne ake kamawa ba.
iyaka idan ka koma gefe kai shagube ka soke ni, su sunana ma suke kamawa kai tsaye. So saboda yancin da ƙasa ta bani, ni ma sai in martani ba tare da na kama sunan kowa ba. Kuma mu muna da bidiyoyin su ma inda akwai masu tafiya da hotuna, hoton Shehu Tijjani da hoton Shehu Ibrahim da hoton Shehu Ɗahir Bauchi. Tun Shehu Ɗahir Bauchi na dare muna da bidiyon da za su ɗaga hoton su yi zagi su buga hoton da ƙasa. Duk suna da irin waɗannan abun sun yi shi. Don haka kuma akwai abin mamaki, akwai wata magana da suke yawan yi tun baya kasan sun yi ta kan cewa dole sai an haɗu da su an yi muƙabala na gamsar da su cewa aƙida ta daidai ce sannan in yi. Wannan abin akwai reni cikin shi, saboda ai su sadda suka zo sun tada 'yan dariƙa. Shin 'yan dariƙa sun zaunar da su sun gamsar da su dariƙa? 'Yan dariƙa sun yarda cewa aƙida su daidai ce suka ce masa ku je ku ci gaba da yi? Ai ba su gamsar da su ba. To tun da ba su gamsar da su ba, dalilin ma yasa suka ware masallaci kenan. To su kuma wace doka ce ta ba su dama cewa ni sai in na gamsar da su sannan in yi nawa? Constitution ya bani dama cewa in dai ba zan tada hankali ba in yi abin da na fahimta, kai kuma ka kafa kungiya ka ce sai na gamsar da kai sannan ni in yi nawa, kai dan waye? Abu ne wanda ba zai yi yiwuwa ba. Bai yiwuwa kundin tsarin mulkin ka ya baka dama baka gamsar da waɗanda ka tadda iyayenka ba, amma ka ci gaba da yi, kai kuma ka ce sai na gamsar da kai sannan in yi nawa. Wannan kawai kwarewa ce. Ka san in za su yi magana zaka ji sun ce suna magana ne a madadin al'ummar musulmi. Musulmin da ka kafirta su, baka yadda da musuluncin sarki ba, ya naɗa limami baka yadda da shi ma wannan limamin ba, duk al'ummar musulmi ka kafirta su, kayi masallacin ka kuma ka zo ka ce za ka yi magana madadin su. Wannan wani magana ne kawai suke zuwa da ita, amma kamar yadda suka yi magana kotu, shirye muke mu haɗu da su gaban kotu matukar suka ce dole sai mun yi kala abin da suka fahimta, mu bamu da damar mu yi abin da muka fahimta. Wannan shi. Wani sako ke gare ka da shi? To sakon da gare ni shine, na farko ga duk wanda yake zanne ƙasar Najeriya to yayi biyayya ga kundin tsarin mulki matukar yana so ya zauna lafiya. Domin kundin tsarin mulki ya ba kowa faɗin albarkacin baki, kuma ba inda kundin tsarin mulki ya ce ka soki mutum shi kuma ya zama bai da ikon mai da martani. Wannan baka da wannan damar. Sunana Abubakar Buhari Daura, shugaban ƙungiyar Fitiyanar Islam ta ƙasar rashin jihar Katsina. Wannan takarda ni ba ma wani abu da ƙungiyar Izala taɓa yi baya bayan wanda ya birge ni kamar wannan takarda. Ba don koyo saboda takardar nan kusan mun daɗe muna jiran a zo wannan wurin da inda wannan takardar abin take ɗauke da shi. Saboda mu dai tun da muka tashi mun sani da masallatai ɗaya muke sallah dukkan musulmi, amma Izala ce ta zo ta raba kawunan su, kai hatta makabartu da farko Izala sai da ta fara rabawa mu a wajen da mayanka wajen yanki da ake yanka nama. Ƙarshe suka kawo wani mai yanka wanda ke yanka wajen su ci, in ba shi ba za su yi kuma kyale su. So abin da nake anan, sun daɗe suna kafirta mu, suna mushrikantar da mu, suna danganta mu da kowace irin ainihin wato kaskanci da rashin cewa ba addini muke ba. To amma abin mamaki yanzu sai kasance fitowar wannan babban jagora bawan Allah wanda ke addinin musulunci hidima, wanda ke magana da yawon Muhammadawa, wato ma'ala ina nufin Sheikh Yahaya Ibrahim Musuka. Fitowar shi wani abu kaɗan da yake na taɓa su, in sun taɓa sun yi abin da sun hau layi ya ɗan taɓa su, to wai ya sa su yanzu suna jin ana musu ba daidai ba, ko kuma a'a su ana zagin su, bayan sun manta su suka fara zagin al'ummar musulmi, suka raba kan musulmi, amma sun ce yanzu shi ne yake zagin su. To tun da haka ne mu ma dukkan abubuwan da suka faru baya na zage-zage da cin mutunci da suka yi mana, to mu ma muna an zo wurin da za mu je kotu kamar da su suke neman ya kare kanshi ko kuma ya daina, mu ma za mu nemi su kare kansu ko kuma su daina. Saboda haka mu kuma san insha Allah ba mu da kaufi, kotun nan tana da adalci, saboda tsarin mulki na Najeriya shi ya ba mu damar mu yi addinin mu yadda muka fahimta. Ni sunana Mansur Ma'azu Kaita, kuma na zo ne daga Mu'assasatul Kawthar Islamiyya ta mabiya mazhabin Shi'a da ke nan Katsina. Ina magana ne a madadin dukkanin mabiya Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, ma'ana ƴan Shi'a wanda suke rayuwa a wannan jiha ta Katsina mai albarka da kuma ƙasa baki ɗaya. To wannan takarda kamar yadda
muka fahimta tana ɗauke da wasu tuhume-tuhumai waɗanda alal haƙiƙa wannan tuhume-tuhumen in mutum ya tsaya da ainihin idan basira ya kalla zai ga cewa tuhume-tuhume ne waɗanda kamar waɗanda suka yin su ne suka fi zama macancanta da a yi musu ita. Idan muka yi la'akari da abubuwan da suke tuhumar malam da su, za mu ga cewa dukkanin ɓangarorin musulmi da ke ƙasar nan su suka fi suna da ainihin kamanta ire-iren wannan abubuwan zuwa a gare su. Misali kamar mu 'yan shi'a suna haɗin abubuwan da mu san su dangane da mu su yaɗa su fito su yi maganganu waɗanda suka na batunci waɗanda ba su da tushe ba su da dalili ba su da asali su dawa zuwa a gare mu, amma ba mu taɓa kai ƙarar su wata kotu ba akan cewa suna mana sharri. Suna haɗin abin da suka ga dama wanda baya da tushe baya da asali a littafi na ilimi, amma tare da haka bisa la'akari da koyarwar da muka samu daga a'imma ta yin rangwame da afuwa da kawai da kai domin wanzar da manufa ta haɗin kai mai tsakanin musulmi ba mu mai da kai kan wayannan abubuwa. Don haka muna ganin cewa wannan abin da suka zo da shi wani abu ne wanda mu muna maraba da shi, dama muna so a kawo kan gaba ta yadda kowa zai iya zama yana da cikakken yanci ne a addinin shi yadda ya fahimta kan bayyana tsarin mulkin ƙasarmu ya ba kowa dama ba tare da wani ya tsangwame shi ba, amma damar za ka kiyaye mutuncin ɗan uwanka musulmi. Don haka wannan al'amari kan muna iya cewa in ba a yi hankali ba reshe ne zai jiyo da mujiya, kuma wani abu ne irin wanda Bahaushe ke ce ma wanzami baya son jarfa. Sunana Khalifa Malam Ahmad Tijjani, Sheikh Abubakar Ayin Garani Tsamma, kuma sakataren Fitanin Islam, kuma jagora a ɗariƙa a garin Tsamma. Alhamdulillah, ga shi mun zo wannan taro da aka gayyace mu na haɗaka ta Muhammadawa, wato mun haɗa dukkan ɓangarori har da sha'irai, wakilan sha'irai da ƙungiyar da zama Fitanin Islam, ɓangaren Ashabul Kafi Qadiriyya da sauran ƴan uwa almajirai malaba arziki duka mun haɗa wannan wuri. An yi shawarwari masu ima domin tafiya da yawu ɗaya da murya ɗaya. Duk wasu kuɗaɓa waliya an kafarta su suna kabari, wanda ke lahira bai tsira ba a yanzu a wajen wanda yake wacce fahimta. Sannan a zaman da ake a kwana-kwanan nan shehin mu yanzu Allah ƙara masa rama shi ɗan Usman Bauchi. Wani ya fito daga Kano ya dinga mummunan maganganu wanda ba a taɓa jin su ba. A mutum mamaci manzo Allah ya faɗi cewa ku faɗi alkhairi ga wanda yake matacce. Amma sai ga shi wannan mutum ya fito ya mummunan magana shi a Bauchi. A ce mai da ra'asar jarima, a ce mai riga ba guga. Duk irin wannan cin mutunci muna da record, muna da bidiyo, muna da abubuwa. Don haka ƙarar farko da muka so mu fara shigarwa, wani sai mutanen Kano suka ɗauke mana shi ne cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wani yayi sufa da manzo Allah dabba idan ta kaza ana haihuwar ma kaza da kaciya kaza. To wannan ƙarar mu ta farko ta manzo Allah ce wasu ɗauke mana kanare ke Kano. Yanzu ƙarar mu ta biyu muna jira in an je an gama ta shayi mu kuma mu shigar da tamu. Tunda an ɗauke da a ce ba shiga ta Kano ta manzo Allah ce farko. Yanzu kuma sai ta bayan Allah da suna kwance ake cin mutuncin su ta biyu, sai kuma masu lemuni yanzu ta uku, ƙara uku za mu shiga bisa da kai haƙiƙi. Muna tare da shi malam Musa 100% wallahi akan wannan da'awatar shi, akan kare Muhammadawa da kare ɗaiɗin su kai wallahi muna tare da shi ba kuma gudu wala na kafa da mata la'iƙin. Muna ta shi kan wannan fahimtar shi daban da damu daban, amma akan wannan tsayawa kan sufaye da kare da Allah wallahi muna ta shi 100%. Allah ya ba mu nasara, kuma wallahi mu ɗan izala ba mu ɗauke su kafirai ba mu ɗauke su mushrikai ba da suke ɗaukar mu. Wallahi har gobe ɗan izala ina kallon shi musulmi ɗan uwana, domin yana kalmata ina kalmata yanzu ko ba zai iya kafarta shi ba zai iya ce mushriki in shi zai iya ce wallahi har gobe ɗan izala musulmi ne a wuya. Muna so mu haɗu. Sunana ya ji Aminu Masana kan abubuwan da aka tattauna wurin wannan taro, kuma dalilin ma yin haɗaka ɗin shi ne bai rasa nasaba da irin halin da addinin musulunci ya shiga ciki da halin da su masu da addinin suka shiga ciki. Wannan ne ya ja hankalin mu cewa lalle wani irin gudunmuwa muke yi ba da wata irin rawa muke yi takawa dangane da shawo kan matsalar abubuwan da suke faruwa. Misali zan yi misali da shi Alama Shek Yahaya Masussuka. Mun sani cewa ga wata kungiya ta Izala wadda ke dangane wasu haɗaka ma ce suke ta wasu lauyoyi mun ga sun ba shi takarda cewa za su iya ƙara shi kan wasu abubuwa da suke tuhuma. To amma inda za su iya rikodin back cewar abubuwan da suka yi ne baya Allah ya kawo malam yake saka wa al'ummar musulmi wanda suke da wata fahimta ta addini. Kuma wannan abin da suka yi ni a fahimta ta a ƙungiyance aka yi shi shine mu muka komin a ƙungiyancen bangaren ɗariƙar Tijjaniya, bangaren Qadiriyya, bangaren Shi'a da Qur'ani shine muka yi dindin a haɗu baki da muka haɗa forum ƙungiya da sunan ƙungiyar Muhammadawa, da haka ne za mu raddi kan abin da suka yi da sunan ƙungiya, saboda ai magana ce ake ta lauyoyi da harkar ƙungiyanci. To mu huɗu muka haɗa
to kaga duk abin da ake yi a can in lauyoyin ne in yan boko ne inda abin da ake takama a rubutu a yi a rubuce a kai kotu a yi magana ko a je a nemi haƙƙi mu huɗu ne muka yi gamayya yanzu ba mu ɗaya ba mu huɗu ne muka yi gamayya da murya ɗaya zamu abin da zamu don kare mutuncinmu da mutuncin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunana Muhammad Tukur Ahmed da kuka alramu shugaban makaranta ƙungiyar Rabi'atul Hafizatul Qur'anil Karim wal Hadith an-Nabawi. Gaskiya ba su tsaya suka tauna ba su tsaya suka yi abin nan ba saboda ita wannan takarda da suka kai ba su tunanin ka allura ta tono galma. Ni abin da nake tunani kowa fa yana da bakin faɗi kuma kowa ya san abin da aka yi da abubuwan da suka wuce suna nan cikin rakon. Ko mu kama makarantar alƙur'ani nan akwai sadda suka zo suka dinga in muna karatu suna tsoki suna tofar da miyau karatu mu bai daidai ba na tsangaya. Akwai sadda muka je Maiduguri muna karatu alaran man da ya karantar da mu ma in mun buɗe mun karatu sai ya buɗe bakin mu ya ce me bakin ne ga yanda zaka ce duk inda ake tafiyar da tajwid su ma cin Maiduguri suna yi kuma sun koyar da mu amma da muka zo nan wallahi mafi yawa su wannan da suka kawo takardai sai da ta kai suna kalubalanta karatunmu na tsangaya in mun yi karatun sai su kece da dariya masu ji kan ba daidai ba ne kuma duk yadda ta kamata mu ba madda haƙƙin ta muna da cikakke bakin gwargwaro amma a warshiya to amma sai da ta kai duk sun zo suna koshe mu to su ba su tunanin an ce kuma wata gutu tana tangla tu siban nan lazina zarbu minkum khassa ba su tunanin abin zai zama fitina kowa na da bakin faɗi kuma dama akwai wanda kowa ma jiran su yake to tsakani da Allah ne shawara da zan ba su wannan magana su janye tun da wuri saboda mu makaranta muna da korafin mu yana da kyau su san cewa abubuwan duk da suka yi ta yi mana a kwanan baya mu ba mu mance ba kuma shehunan nan da suke ta kushiya su suka karanta da mu tun da alu an baki wazar shehunan mu su suka ta karanta da mu wallahi kan kunne na ji wani ya ce wannan sai da rubucin gara ma da ya mutu aka huta. Sunana Abdulrashid Abdulkarim wanda aka sani da Imam Rashid insha Allah. Tabbas wannan takarda mun samu labarin ta kuma abin da nake ganin su wayannan lauyoyi ya kamata mu ja hankalinsu akai shine na farko dai dukkan su duk wanda kaji an ce lauya ma'ana ya karanta doka kenan kuma yana aiki ne a karkashin doka to saboda haka ya kamata su san cewa babu wani dan adam wanda yake da yancin ya tsara wa wani addinin da yake son wai dole shi zai yi a wannan ƙasa babu wata doka da ta tilasta haka ko kuma ka dakatar da mutum da yin abin da shi ne ya fahimta a addinance ko kuma ka ce ba zai yi addininsa ba sai ya gamsar da kai tukunna sannan wajibi ne sai ka samu wannan gamsuwar da ci gaba da addininsa kaga babu wata doka wadda ta wajabta haka a matsayinsa lauyoyi ya kamata su fahimci wannan sannan kuma idan suna kallon abin a matsayin rashin daidai za ka samu su ne suka fara a lokacin da suka fito a wannan ƙasa da ana zaune lafiya babu su daga bayyanar su suka zo suka samu iyayen mu sufaye yan dariƙa suka ce musu kafirai sun ce musu mushrikai sun ce musu yan bid'a wal iyazu billahi a kwanan nan ba dade ba har na ji wani malamin su yana faɗa yana cewa wai da ya rungumi wani babban malami a ƙasar nan na alqur'ani yace gware ya rungumi karuwa to kaga wannan cin fuska ne cin mutunci ne domin ƴaƴansa da jikokinsa duka suna ji sannan sun tako wa'azi shekaru masu yawa kusan shekara 20 suka shigo wannan Katsina wannan jiha ta Katsina wadda ita ce wadda jiha aka sani a Najeriya tana cike da mabiya alkur'ani gabar da yamma kudu da arewa akwai mabiya alkur'ani a cikin gwamnati akwai mabiya alkur'ani a kasuwanni akwai mabiya alkur'ani a makarantu a ko'ina amma suka kira mabiya alkur'ani da jemagu ya zo ce jemage mabiya alkur'ani bangare ɗaya sannan bangaren su masu fa ya ce musu ai jemage ma'ana jemagu to kaga wannan wasu abubuwa ne wanda su aka sani da su idan sun shirya bari ne sun yi wani tsari na constitution ɗinsu na tsarin izala ko ɓangaren masu ƙarfi suna da sauransu sun yadda yanzu za a yi bar kowa ya yi addininsa su ma sun daina sukar kowa sun daina sukar sufaye sun daina sukar mabiya alkur'ani sun daina sukar dukkan wani musulmi da yan kadiriya da ko'ina domin sun shirya wannan abu ne mai sauki sai a bi a tattaunawa sai a bada tsari in yanzu sai a tafi akan wannan tsari amma ba na jin cewa akwai kotun da za ta gamsu ko a matsayin ta na kotu mai adalci ta ce ta yarda wani bangare ya ci gaba da yin abin da ransa yake so wani bangare kuma a ce shi za a jawo layi don suna tunanin wannan ma ya kamata wataƙila dai a cikin tsarin addini su ne za a samu amma ba a constitution na Najeriya ba.